في الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بيانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da sake saduwa da ku a wannan majalisi na ainihin wato karatun 40 hadith da muke a wannan masallaci na Masjidul Bukhari da ke wannan unguwa ta Tudun Maliki. Wannan shine zaman mu na 36 da izinin Allah, kuma yau za mu tashi a farkon hadisi na 21, hadisin Abi Amr, wanda shine Abi Amrata Sufyan ibn Abdullah radiyallahu ta'ala an, wanda hadisi yake magana akan al-imanu wal istiqama. Bayan sati 2 ko 3 wanda muka dauka ba mu gabatar da karatu ba, to yau muke dawowa. Ubangiji Allah muke roko da ya datar da mu fadin daidai, ya kuskurantar da harshen mu cikin fadin kuskure, innahu waliyyu dhalik wal qadiru alai. Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala al-iman wal istiqama an Abi Amr wa qila Abi Amrah wa qila Abi Amrah Sufyan ibn Abdullah radiyallahu ta'ala an. قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم رواه مسلم. وانا حديثي نينا أبي عمرة وسنة شوى أبي عمرة كودي أبي عمر كوكما أبي عمرة وانا شين سفيان ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه صحابي النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي قلت يا رسول الله nace ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kulli fil islami qawlan, ka gaya mini wani zance a musulunci wanda wannan zancen la as'alu anhu ahadan ghairak, wanda ba zan tambayi waninka ba cikin wannan zance da zaka gaya mini. Yana so ya tattaro masa wani zancen da ya ainihin wato baya buƙatar ƙarin bayani ko kuma ya ji shi daga wajen wani bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. To dama shi annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi jawami'ul kalim, takaitattun kalimomi masu dogaye da faɗin ma'anoni. Kul, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka ce amantu billah, na yi imani da Allah, thumma istaqim, sannan ka daidaita. Rawahu Muslim. Bari mu fara da sharhin Imam an-Nawawi kama kullum yadda muka saba. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى قوله صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقم، أي كما أمرت ونهيت. والاستقامة ملازمة الطريق بفعل الواجبات وترك المنهيات. قال الله تعالى فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا كنا تكن هود. وقال الله تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. الآية أي عند الموت تبشرهم بقوله تعالى ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وفي التفسير أنهم إذا بشروا بالجنة قالوا وأولادنا ما يأكلون وما حالهم بعدنا، فيقال لهم نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، أي نتولى أمرهم بعدكم. يا سلام. إمام النووي يكي وقوله صلى الله عليه وسلم فدن النبي صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقم، معناه كتشي ناي إيماني دا الله سننك ديديتا، ai kama umirt, ma'ana ka daidaita kamar yadda aka umarce ka, wa nuhit, da kuma aka hane ka. Saboda wal istiqama, abinda ake nufi da istiqama ita ce mulazamatu tariqi, shine mutum ya lazumci hanya madaidaiciya bi fi'lil wajibat, ta yanda zai dinga aikata wajibabban abu da aka umarce shi, wa tarkil manhiyat, da kuma barin abubuwa na hani da aka hane shi. To idan kai haka ka zama mustaqim, ma'ana wanda yake umartuwa da umarni na Allah da manzansa, kuma yake hannuwa da hani na Allah da manzansa, kana kan istiqama kenan. Kamar yadda Allah yake faɗi cikin Hud, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw, ma'ana fastaqim kama umirt,
ka daidaita kamar yadda aka umarce ka, wa man taba ma'ak, da kuma wanda ya tuba tare da kai, wala tatghaw. Wannan aya tana cikin suratu Hud, ita ce ayar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin shayyabatni hudun wa akhawatuha, ma'ana Hud ta sanya annabi sallallahu alaihi wasallam furfura tun gabanin lokacin ta bai yi ba, saboda firgicinta, saboda nauyin wannan aya din. Ayoyin ƙarshen nan ba aya ɗaya bace. wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid inna fi dhalika la dhikra inna fi dhalika la'ibratan liman inna fi dhalika لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد wa amma alladhina su'idu fa fil jannati zuwa karshe. Waɗannan ayoyin idan da zaka ji tafsirin su da girman sha'anin su, saboda sun zo ne ƙarshen labarin waɗannan annabawa da aka bayar a cikin suratu Hud. An ba da labarin mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da mutanensa da yadda suka kafirce, suka izgili, ba kafircin kadai ba har suka zo suna izgili kuma suka kafirce. An gane da kyau? Aka shigo bayani na mutanen annabi Salih, aka yi bayani na mutanen annabi Hud, aka yi bayani na mutanen annabi Shu'aib, aka bibiye su da mutane na ainihin wato na Fir'aun da ainihin wato yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar bi'sal wirdul mawrud wa utbi'u fi hadhihi wa ana wa'anna manyan kafiran aka yi bayanin su. To bayan Allah ya gama labarta su da kuma makomar kowanne, to Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima, haka kamun Allah yake idan ya kama dukkanin wata alƙarya wacce take azzalima. Inna akhdahu alimun shadid, lalle kamun Allah alimun shadid, ma'ana mai radadi ne, mai tsananin ƙarfi ne, mai tsananin ainihin wato uqubar ba daɗi. Kamun Allah subhanahu wataala, inna akhdahu alimun shadid inna fi dhalika la'ayatan liman khafa adhab al-akhirah ذلك يوم مشهود له الناس وذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي نفس لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. ranar da babu wata rai, babu wani rai da zai magana sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A ciki akwai shaƙi ɗan wuta, akwai sa'idi ɗan aljanna. Fa amma alladhina shaqu, waɗanda suka zama ƴan wuta, fa fin nari, suna cikin wuta. Fa fin nari fa amma alladhina shaqu fa fin nari khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid. Za su dawwama, babu lokacin fita kafirai. Amma a gefe guda kuma wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majdhud. Allah ka sa muna cikin su alladhina su'idu. To dan haka ƴan uwa, wannan aya in ka ji tafsirin ba ita kadai bace, ayoyin daga karshen nan to zaka ga lalle ayoyi ne wanda sun cancanci su furfurantar da gashin mutum lokacin sa bai yi ba. Shi yasa annabi ya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha. To a irin ayoyin ne har su fastaqim kama umirta, ka daidaita kamar yadda aka umarce ka, wa man taba ma'aka wala tatghaw. An gane da kyau? To idan waɗannan ayoyi za su sanya annabi sallallahu alaihi wasallam furfura, ina ga mu a yau wataƙila ba mu damu da sanin menene ma'anonin waɗannan ayoyi ba. Don haka ayoyi ne masu firgici kwarai da gaske. Allah kiyashe mu. Wa qala Allah ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Cikin suratul Fussilat, innal ladhina qalu, lalle waɗanda suka ce rabbuna Allah, ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka yi istiqama, suka umarci da umarni na Allah, suka hannu da hannun
Allah da manzo suka umartu da umarnin Allah da manzo tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su dinga sassaukowa lokacin mutuwarsu kenan. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, lokacin da za su mutu mala'iku za su dinga sassaukowa suna musu bishara da Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, wa abshiru bil janna, kuma ana muku bishara da aljanna allati kuntum tu'adun, wacce ita ce aka yi muku ainihin wato alkawarinta. Wato lokacin da za a ɗauki ran mutum idan yana da istiqama, ba mala'ikan mutuwa kaɗai za a rabu da shi ba, a'a, za a samu rakiya ta mala'iku muminai, mala'iku na rahama, waɗanda za su karɓi ainihin wato bakuncin wannan rai wanda yake da istiqama. Ba nan kaɗai za su ce ba, suna zuwa suna tausarka, Allah ta khafu wala tahzanu, ba mutuwa bace, kada ka ji tsoro, ba mala'ika bane, ga munan muna tare da shi, ba kaza, ma'ana suna tattausa mutum, suna kwantar masa da hankali, shi kuma mala'ika yana aikinsa. Ai ina jin mutum zai samu sauki ko? Babu shakka zai samu sauki. Yau kaddara za a yi maka wani operation ne, za a yi maka aiki, kai tsaye likita yana fusga, yana ja, yana maka azaba da aikin da yake maka, kuma da azaba da bakaken maganganu. Wataƙila mutum ne ya fashi da makami, kuma an zo ana treating ɗinsa, ga bakaken maganganu wataƙila da zai ta ji, ga kuma jin munin aikin da ya yi, ga kuma zafin aiki da ake masa. Ina fata mun fahimta. To don haka walillahi al-mathalul a'la, idan rai za a ɗauki ran mumini mai istiqama, ba haka kawai za a ɗauka ba, sai an zo ana tausansa, mala'iku suna Allah ta khafu wala tahzanu. Allah ka sa muna daga cikin su. Wa fi tafsir, ya zo a cikin tafsiri, annahum idza bushiru bil janna, cewa idan an musu bishara da aljanna, qalu, sai su ce, wa auladuna ma yakulun, to ƴaƴan mu fa me za su ci? Ya salam, ka duba alaka, kauna tsakanin iyaye da ƴaƴa malam. Har lokacin da ake musu bishara, lokacin ɗaukar rai, amma mahaifi ko iyaye ba su mantawa da ƴaƴansu. Amma yau mu duba mu ga ƴaƴan haka suke da iyayensu. Haffa lokacin ƙarshe, auladuna ma yakulun, iyayenmu to me za su ci? ƴaƴanmu me za su ci? ƴaƴanmu me aka bar musu? Wani shiri, wani tanadi? Suna tsoron kada su tafi bayan su ta zamo ta lalace. To sai mala'iku su dinga cewa, suna tambayar su, wa ma haluhum ba'dana, yaya halin su bayan mu idan mun tafi? To sai a bada amsa, ko dai wannan amsa ta Allah madaukakin sarki ce kai tsaye gare su, ko kuma ta mala'ikun nan ce da suke tausar su, suke tausar su, su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah zai ce mu ne majibinta lamaran su da ku gabaki daya a gidan duniya da lahira. Wanda ku Allah ya jibanci lamarinsa, ai kaga ya sha kenan ko? Kuma ka sani, kai da kake tausayin ɗanka ko ‘yarka ko wani naka, wannan tausayin ba komai bane idan ka haɗa shi da tausayin da Allah yake ji a karan kanmu. Allah yana tausasawa, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Allah yana da tausayi kwarai da gaske. A cikin tausayinsa ne muka ce, a cikin rahama ta Allah madaukakin sarki, misali guda 100 aka ɗauki ɗaya aka turo ta gidan duniya, 99 an tanade ta ne sai a kiyama ga muminai. A wannan tausayi kashi ɗayan, a ciki ne ba kake jin tausayin ɗanka, a ciki ne kake jin tausayin mahaifanka, a ciki ne kake jin tausayin mai wanda ya kamata a ji tausayi. A wannan ɗayan ne dabbobi suke jin tausayin junansu, a wannan ɗayan ne ƙwarika suke jin tausayin junansu, a wannan ɗayan ne dukkanin wani mai tausayi yake jin tausayi. Sauran 99 an tanadar da su ne ga muminai. Allah ka samu na daga ciki. Aina tawalla amrahum ba'dakum, ma'ana za mu jibinci lamarinsu bayan ku. Fataqirru bidhalika a'yunuhum, to da jin wannan sai idanuwansu su yi sanyi mala, su ji daɗi, jin cewa ainihin wato zukatansu jin cewa zukatansu yayi ainihin wato yayi zai sanyi jin wannan bishara da suka ji. Shakka babu abu ne da ya cancanci a nemi irin wannan al'amari.
to bari mu ji ibnu daqiq al-eid me yake faɗi, yake cewa ma'ana qawlihi qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, abinda yake nufi ai allimni qawlan, ka gaya mini wani zance ko kuma ka koya mini wani zance jami'an wanda ya tattaro li ma'anil islami, ma'anoni na musulunci, wadihan fi nafsihi, wanda yake a fayyace a karan kansa, bi haithu la yahtaju ila tafsiri ghayrika, wanda baya buƙatar tafsirin waninka ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a'malu alaihi, wanda zan aiki a kansa, wa attaqi bihi, kuma zan yi taqwa a kansa, ma'ana zan dinga kula da shi. Fa ajabahu salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa bi qawlihi qul amantu billahi thumma istaqim. Ina fatan fahimta. malam yace hada min jawami'il kalimi allati utiha sallallahu alaihi wasallam, wannan yana daga cikin dunkulallen zance da aka bawa annabi sallallahu alaihi wasallam, an gane da kyau, ko kuma matattarar zance a dunkule da aka bawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu jama'a li hada sa'il fi hatayn al-kalimatayn ma'ani al-islam wal imani kulliha, saboda a cikin wannan kalmomin, an gane da kyau, guda biyu ya tattaro ma'anar musulunci da imani gabaki daya. fa innahu jama'a li hadha as-sa'ili fi hatayn al-kalimatayn ma'ani al-islam wal imani kulliha, fa innahu amarahu, saboda cewa shi ya umarce shi an yujaddida imanahu bi lisanihi, ya jaddada imaninsa da harshensa, mutadhakkiran bi qalbihi, ta yanda zai dinga tintintini da ainihin wato zuciyarsa. Wa amarahu an yastaqima ala a'mali ta'ati, kuma ya umarce shi da akan ya istiqama, ya daidaitu akan ayyuka na da'a, walintiha an jami'il mukhalafat, kuma ya hanu da dukkanin ababan sabawa da aka hana a aikata. idh la ta'ti al-istiqama ma'a shay'in min al-i'wijaj, saboda ita istiqama ba ta zuwa tare da wani abu na karkata. Fa innaha didduhu, saboda waɗancan kishiyar istiqama ne. in kaji an ce mutum mustaqim, ya daidaita, akwai karkata a tare da shi? Babu karkata na zunubai, karkata na sabo, karkata na kaza da kaza da kaza. ko da kaga mutum yayi aiki na ba daidai ba, idan masahum ta'ifun ko taifun min ash-shaytani tadhakkaru, sai kaga sun fada kasto, sun dawo daidai, sun warke daga wannan gafla ta shedan da ya ja su. kamar yadda Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, a cikin Fussilat kenan, ay amanu billahi wahda, ma'ana suka yi imani da Allah shi kadai, thumma istaqamu ala dhalika, sannan suka tsayu akan haka, wa ala ta'ati, suka tsayu akan yin aikin da'a, ila an tawaffahumullahu alaiha, har lokacin da Allah ya dauki ransu. dama an ce ai wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin. qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda yace ai istaqamu wallahu ala, nan ne ko istaqamu wallahu ala ta'atihi. akwai wani dai abin da tashib anan ko mana magana bata fito ba. magana dai ita ce abin nan, sun daidaita akan istiqama wajen bin Allah madaukakin sarki, a kuma gan da'a ta Allah madaukakin sarki, sannan ba su dinga rawagana tha'lab ba, an gane walam yarwighu rawagana tha'lab, ba su, an gane rawagana tha'lab ilin zillazillan dila, tha'lab ai shine dila, to ba su dinga kekkewayawa da dabarbaru da menene dabarbaru rawagana tha'lab irin na dila ba, a'a sun tsayu akan hanya ta Allah madaukakin sarki kyam. ina fata mun fahimta. yawwa abinda ake nufi ai i'tadilu ala akthari ta'atillahi,
ma'ana ku daidaita akan abinda mafi yawan aikin da'a na Allah madaukakin sarki, aqdan wa qawlan wa fi'lan. Aqdan akan abinda kulle ne da aka kulla shi, ko kuma akan wani furici ne, ko kuma akan wani aiki ne. An gane? wadawamu ala dalika, nan ma kaga yayi abin nan wani kuskuren ko, wadawamu ne. An gane? Ala dalika, kuma suka dawwama akan haka. Wa hada ma'ana qawli akthar al-mufassirin. Ce sa muka ce can ma saman can kuskure ne, ba haka abin nan din magana Umar take ba. Insha Allah zamu zo da ita wani satin yadda take. An gane, amma nan da yakan kuskure ne a gyara. Wadawamu ne, ma'ana suka dawwama ala dalika akan wancan istiqama din. Wa hada ma'ana qawli akthar al-mufassirin. Wannan shine zancen mafi yawa daga cikin malaman tafsiri. Wa hiya ma'na al-hadith insha Allah ta'ala, kuma shine ma'anar wannan hadisi da izinin Allah. Wa kadhalika qawluhu subhanahu fastaqim kama umirta. Haka fadan Allah subhanahu wa ta'ala fastaqim kama umirta cikin Hud. Qala ibn Abbas, Abdullah dan Abbas habrul umma, yake cewa ma nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jami'il qur'ani ayatun kanat ashaqqa alaihi min hadhihi al-aya. Ya salam. Abdullah dan Abbas yake cewa ma nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jami'il qur'ani ayatun. Babu wata aya da ta sauka akan annabi sallallahu alaihi wasallam kanat, wance wannan ayat ta kasance ashaqqa alaihi, tafi kunci ko kuma tafi ainihin wato masa matsi sallallahu alaihi wasallam min hadhihi al-aya, sama da wannan aya. Walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam, dan haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shayyabatni hudun wa akhawatuha. Magana da na kada su ko, ma'ana Hudu ta sanya shi furfura. Hudun wa akhawatuha, Hud da ƴan uwanta. Ai ba aya ɗaya bace mun ce ko, wannan ayoyin na ƙarshe da muka kawo suka sanya alaihi sallallahu alaihi wasallam furfura, kamar yadda Imam Tirmidhi da Imam Hakim cikin Mustadrak, Imam Al-Albani ya inganta shi cikin Sahih al-Jami'. قال الأستاذ أبو القاسم القشيري رحمه الله تعالى. الإمام القشيري يكي cewa الاستقامة درجة بها كمال الأمور وتمامها وبوجودها حصول الخيرات ونظامها، ومن لم يكن مستقيما في حال سعيه ضاع سعيه وخاب منين انكتي جده كو جده كو جده وخاب منين duk akwai ma'anoninsa. In ka ce jad, idan ka ce jid, idan ka ce jud, wanne ne anan? Wahaba, ka san dai ba me sunan kaka? Ba aljaddu ba? To kaga kenan ba kaka ake nufi anan ba, to ka cire jad. To tsakaninka guda biyu ne, ko jud ko jad, ko menene, ko jud ko jid, wanne kenan? Ya koma shankicanka. Aljiddu, jiddu shine aiki tukuru. An gane da kyau? To malam yake cewa magana ta Imam al-Qushairi ya kawo ta akan ina gurin ne? Al-istiqamatu, ita istiqama daraja ce wacce biha kamalul umuri, da ita ne ake samun kamala al'amura, wa tamamuha, da kuma cikansu, wa biwujudiha, da samuwar istiqama husulul khairat, ake samun alkhairai, wa nizamuha, da kuma tsarinsu. An gane da kyau? Wa man lam yakun mustaqiman, dukkan wanda bai zamo mai istiqama ba, fi hali sa'ihi, a lokacin gwagwarmaya, lokacin nema, da'a sa'yuhu, to lalle wannan gwagwarmayarsa ta tozarta, ko aikinsa ya tozarta. Wa khaba jidduhu, kuma ƙoƙarinsa, aikinsa tukuru ya wufanta. Saboda me? Bai zama mustaqim ba, bai zama mai yin istiqama ba. Qala wa qila, yace aka ce al-istiqamatu la yutiquha illa al-akabiru.
kaga istiqama babu mai iya yin ta sai manya mala shine akabir li'annaha al-khuruj 'ala al-ma'hudati saboda ita fita ne daga abubuwan da aka riga aka sani wa mufaraqat ar-rusum wal 'adat da kuma saba ma abubuwa da suke na al'adu wal qiyam bayna yaday Allah ta'ala da tsayuwa gaba ga Allah madaukakin sarki ala haqiqati sidqi a bisa haqiqanin gaskiya walidhalik dan haka ne qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam yace istaqimu walan banji ba tahsu ko tuhsu walan tuhsu ma'ana istaqimu ku daidaita amma ba za ku iya cewa kun cika wannan daidaito din ba yadda ake so 100% kai dai fattaqullaha mastata'at ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih an gane wannan hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fitar cikin Musnad haka Imam Hakim cikin Mustadrak haka Imam Al-Baihaqi cikin Sunan da At-Tabarani cikin Al-Awsat da kuma Imam Al-Albani ya inganta cikin Sahih Al-Jami' qala Al-Wasiti Imam Al-Wasiti yake cewa al-khaslatu allati biha kamulat al-mahasin wa bi faqdiha qabihat al-mahasin ita ce me al-istiqamatu wallahu a'lam Imam al-Wasiti yake cewa al-khaslatu allati biha kamulat dabi'ar da ita ne dukkanin wasu kyawawan al'amura suka cika kamulat al-mahasinu wa bi faqdiha da rashin ta ne an gane aka samu qabuhat al-mahasin wato abin nan kyawawa suka zama munana to ita ce al-istiqama da samun istiqama ake samun cikar kyawu da rashin istiqama ake samun kyau ya koma mummuna Allah ka ba mu istiqama qala shaykh as-sa'di imam as-sa'di yake cewa fa hadha ar-rajul talaba min an-nabi sallallahu alaihi wasallam kalaman jami'an lil khairi nafi'a ya nemi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bashi kalaman jami'an wato zance gamamme lil khairi nafi'an wanda zai zamo mai amfani gare shi wajen alheri wanda zai zamo muwassilan sahibahu ila al-falahi ko musilan wanda zai sadar da sahibahu ila al-falah mai aikata shi zuwa ga nasara fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil iman sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa umarni da imani billahi da imani da Allah alladhi yashmalu ma yajibu i'tiqaduhu wanda yake kunsar abin da ya wajaba a samu i'tiqadin sa min aqaidil imani daga cikin aqidu na imani wa usulihi da asalin sa wama yattabi'u dhalika da abin da yake bibiyar yake bin haka min a'malil qulubi daga cikin ayyuka na zuciya walin qiyad wal istislam lillah walin qiyad da sallar da miƙa wuya wal istislam da sallamawa miƙa wuya lillahi ga Allah batina a batini wa zahiran da kuma zahiri thumma dawam ala dhalika sannan a samu dawwama akan haka wal istiqamatu alaihi ila al mamat da kuma a samu istiqama tabbatuwa mi daidaita akan haka har zuwa lokacin mutuwa wa huwa nadhiru qawlihi ta'ala kuma wannan shine irin fadin Allah madaukakin sarki innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika zuwa ƙarshen ayat da muka ji ko farattaba ala al imani wal istiqama السلامة من جميع الشرور وحصول الجنة وجميع المحاب معنى فرتب على الإيمان والاستقامة سيرتب أبند أكي سامو دنغني دا إيماني دا استقامة السلامة من جميع الشرور wanda ya samu istiqama ya imani ya istiqama to zai kubuta daga dukkanin wani sharri wa husulil janna kuma zai samu aljanna an gane wa jami'il mahabi da kuma dukkanin wasu ababe na yabo ko na so da yake so zai same shi saboda Allah ya jibance shi ya jibanci lamarin su
وقد دلت نصوص الكتاب والسنة الكثيرة على أن الإيمان يشمل ما في القلوب من العقائد الصحيحة وأعمال القلوب. wato akwai nusus daga cikin alkur'ani da sunna da yawa ala annal iman da suke nuni akan lalle imani yashmalu ma fil qulub, yana kunsar abin da ke cikin zukata min al aqaid sahiha da dangane da aqidu ingantattu wa a'malil qulub, yana kuma kunsan ayyukan zukata din min ar-raghabati fil khairi, wajen kwadaye dangane da aikin alheri, war rahba min ash-sharri, da kuma tsoro na ainihin wato sharri, wa iradatil khairi, da san alheri, wa karahati sharri, da kin sharri, wa min a'malil jawarihi, da kuma yana kunsar ayyuka na gabbai, wala yatimmu dhalika illa bis sabati alaihi, wanda hakan baya tabbatuwa har sai an tawwama an tabbatu akan al-istiqama. An fahimci wannan? Qala Shaykh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Muhammad bin Salih al-Uthaymin yake cewa qawluhu qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, abinda yake nufi yani qawlan yakunu jami'an wadihan bayyinan la as'alu ahadan ghayraka fihi. Ai mun ji wannan ko? Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace da shi qul amantu billahi thumma istaqim. Amantu billah hada bil qalbi, ma'ana ka ce na yi imani da Allah, kaga wannan zuciya kenan ko. Wal istiqama takunu bil amal, ita kuma istiqama tana zuwa ne ta wajen mai aiki. Fa a'tahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kalimataini, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi kalmomi guda biyu, tatabammanani ad-din kullah, wacce take kunsar kalmomi biyun nan waɗanda suke kunsar addini gabaki ɗayansa. An gane da kyau? Fa'amantu billah, saboda faɗinka na cewa na yi imani da Allah, yashmalu imanan bi kulli ma akhbara Allah bi azza wa jalla an nafsihi, ya kunshi dukkanin ma'anar imani da abinda Allah ya bada labari dangane da kansa, ma'ana imani da Allah, wa an al-yawmil akhir, ya kuma kunshi imani da ranar lahira, wa an rusulihi, ya kunshi imani da ranar da manzanni, wa an kulli ma ursila bihi, da dukkanin wanda aka aiko shi. An gane da kyau? Ma'ana wannan faɗin qul amantu billah, in har mutum ya ce yayi imani da Allah, to ya kunshi dukkanin wannan rukunan imani guda nawa? Imani yana da rukunai guda nawa? Guda 6. Na'am, to ya kunshe su gaba ɗaya. An gane da kyau? Wa tatadammanu aidan al-i'tiqad, kuma wannan kalmomi guda biyun suna kunsar kudircewa aqida malam. Wali hada qala thumma istaqim, dan haka yace sannan kai istiqama ka daidaita. Wa huwa mabniyun ala al-iman, kuma wanda shi ma wannan an gina shi ne akan imani. Wa min thumma, dan haka ne atabi thumma, dan haka ne sai yazo da kalmar nan ta thumma adalla ala tartib, wacce take nuni akan jerantawa. Wal istiqama wa lizumi siratal mustaqim, siratal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada was salihin. Kuna fahimta da kyau? Ma'ana haka ya jeranta masa imani da Allah, sannan qul amantu billah thumma istaqim, ka fara imani da Allah, sannan duk abin da zai zo ka kudirce ka daidaita akan waɗannan ayyuka ɗin gaba ɗaya. Ma'ana thumma dala ala tartib wal istiqama, ya bashi bayani akan istiqama wa lizumi siratal mustaqim, da lazimtar tafarki miƙaƙƙe wanda shine siratal ladina an'ama Allahu alaihim, tafarki wanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa was siddiqina wash shuhada was salihin. Wa mata bana al-insanu hayatahu ala hataini al-kalimataini, kuma a duk lokacin da mutum ya gina rayuwarsa akan waɗannan kalmomi guda biyu, fa huwa sa'idun fi dunya wal akhirah, to ya samu shine sa'id, wato mai rabo a duniya da lahira. Allah ka bamu. To in ka hada waɗannan guda biyan, to shine ma'anar waccan wa ammal ladina su'idu din ta fa fil jannati khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majdhud. Amma wanda bai samu waɗannan khaslatani ko kalimatani guda biyu ba imani ba istiqama,
to bai samu wannan ba sai ya zama waɗanda suke menene amma alladhina shaqu fa fin nari khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Guda biyu ne, fa shaqiyyun aw sa'id, ko dai ka zama kana daga cikin shaqiyai Allah kiyaye yan wuta, ko kuma sa'idai yan aljanna masu rabu. To abinda zamu dauka cikin wannan hadisin akwai fa'idodi, amma a takeice malam yace wa fil hadisi min al fawaid kamar haka. Na daya, hirsu sahabati radiyallahu anhum ala su'ali amma yanfa'uhum fi dinihim wa dunyahum. Zamu ga cewa lalle sahabbai suna kwadai kwarai wajen tambayar abinda zai amfane su a cikin addinin su da kuma duniyar su. Wa minha daga cikin wannan aqlu abi amr aw abi amra haythu sa'al. To anan zamu ga hankalin abinda abi amrata ko kuma abi amr, an gane da kyau yadda ya amfani da hankali Allah ya riskar da shi wannan tambayar. Sa'ala hadha su'al al-azim, ya wannan tambaya mai girma, alladhi fihi an-nihaya, wanda a cikin wannan tambaya an gama maka komai, an kure maka komai. Wa yastagni 'ani su'al ayy ahad, kuma ya wadatu da ya tambayi kowa. To yanzu wa zai kara tambaya sama da wannan kalma din? Babu, ba ta buƙatar dogon sharhi, ma'ana a ce ga abinda ba a gane ba. Qala qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Wa minha, daga ciki, annahu ajma'a wasiyya wa anfa' wasiyya ما تضمنه هذا الحديث الإيمان بالله أنه أجمع وصية، معنى يا تترو دكا وتا وصية دم في ألفان وصية، وان دوانا حديث يقول وان شيني الإيمان بالله ثم الاستقامة على ذلك آمنت بالله ثم استقم كما يدى مكجب. نأكو أن الإيمان بالله شي إيماني دا الله لا يكفي على الاستقامة. Ka ce kawai ka yi imani da Allah kuma babu aiki, ha ba zai yi ba. An gane da kyau, annal imana billah la yakfi 'ala al-istiqama. Ba zai ka ce kai imani kuma ka ce ba don ka da istiqama ba. Bal la budda min imani billah wa istiqama 'ala dinihi. Dole ka ce ka yi imani da Allah kuma kai istiqama, ka daidaita akan addininsa. Na hudu na ƙarshe, anna ad-din al-islamiyya mabniyun 'ala hadain al-amrayn. Kuma ka sani shi addinin musulunci kacokan ɗinsa ya gini ne akan waɗannan abubuwa guda biyu. Al'imanu, imani wanda mahalluhul qalb, mahallinsa bigiransa shine zuciya, wal istiqama, da kuma istiqama daidaito akan addinin, wanda mahalluhal jawarih, ita kuma bigiranta shine gabbai. Wa in kana lil qalbi minha nasib, idan zuciya tana da wani kaso, lakinnal asl annaha fil jawarih, amma a asali zamu ga aikin zuciya a ina ne? A gabbai. Wallahu a'lam. Ba zai ka ce kai imani wa kuma kai ba ruwanka da sallah, ina istiqama, ina imani? Ka ce kai imani da Allah amma kuma baka aikin hajji, kana da damar da kaje, baka azumi, baka zakka, baka waɗannan buniyal islamu ala khamsin, kawai dai tunda kai shahada shikenan babu aiki, a ba zai yi ba. Musuluncin an gina su ne akan waɗannan abubuwa guda biyu ɗin. An gane da kyau? Ka samu imani da Allah da ya kunshi waɗancan imani da rukunai guda 6, imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, da littattafan Allah, da yawmul akhir, da kuma qaddara khairihi wa sharrihi. In dai ka lazimi imani da Allah shine ya baka waɗancan gaɓoɓi guda 6. In ku ka same su, to dole za su mustaqim, dole za su lazimta maka ka daidaita akan wannan al'amari din. Misali, ba zai a ganka kana saban Allah ba saboda kai imani akwai raqibun atid a hannunka na dama, akwai raqibun atid a hannunka na hagu, dukkanin su mala'iku ne. Ka san akwai masu naɗar aiki, ka san akwai malakul maut zai ɗauki ranka, ka san kuma cewa a manzanni sun zo da bayani na daidai, na halal da na haram. Sannan kuma ka san an tsage gaskiya a cikin alkur'ani na littafi, kuma ka san akwai ranar sakamako, ranar lahira, kuma ka san akwai kaddara mai kyau ko mara kyau. To ga yamin ya ba za ka yi aiki ba.
qul amantu billah thumma istaqim. Wannan shine karshen wannan hadisi. Anan ya kamata mu tsaya, akwai lokaci to shikenan yau mun samu Allah ya bamu ikon kare biya hadisin gaba ɗaya, sai mu tsaya anan. Idan muka zo wani satin da izinin Allah sai mu tashi akan at-tariqu ila al-janna, ma'ana hadisin da yake magana akan hanya zuwa ga aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Abinda muka faɗi na daidai ubangiji Allah ya damu cikin ladan, na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya gafarta mana. Wa bihadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.